Madalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na soyayya ruwan zuma daga nan mita 93.1 Arewa Radio Zangon FM. Sunana Nura na kowa da na saba jagorantar wannan shiri har kullum. Ina muku fatan alkhairi da kuma kasancewa tare da mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda na saba sanar da ku cewa shirin nan da na soyayya ruwan zuma kuna da damar da za ku dinga leƙawa shafin YouTube na Ruwan Zuma TV domin ku dinga kallon mu yadda muke gabatar da wannan shiri da kuma irin bakin da muke gabatowa wato muke gayyatowa a cikin wannan shiri domin mu tattauna da su. Mun yi shirye-shirye da dama a gurare daban-daban sannan kuma mun yi akan al'amura daban-daban. Idan ana batu na soyayya dai abu ne wanda kun ce aba ce da tabbas tana ratsa gurare daban-daban, tana shiga gurare daban-daban, tana shiga zukatan al'umma iri daban-daban. Ba ta barin malami, ba ta barin jahili, ba ta barin sarki, ba ta barin bafade, ba ta barin kuma mai mulki ko na gwamnati ko na wato ko na hukumu ko na al'ummar gari. Haka nan kuma ba ta barin jami'i na tsaro, kama soja, dan sanda, ko ma wani irin jami'i mai daɗa mana. To tabbas a wannan rana mun samu ko mun yi katarin gayyato wata baiwar Allah wacce ga ta kuna gani na tare da ita, wato malama Mardiya Ibrahim Dauda. Mardiya Ibrahim Dauda a madadin masu sauraron mu ina miki sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To barkanmu da kasancewa da ke a cikin wannan shiri na soyayya ruwan zuma. Da ganin ki na ganki cike da fara'a, da alama dai masoyiya ce ke sosai kuma ana jin daɗin soyayya tare da masoya. Ko da ke da na amfani da wannan kalma na ce masoya, kar in ce kar wani ya ji kuma ya tunanin watakila na ce kina jin daɗin soyayya da masoya ko ki ne ƙara son abinci ko kuma kaza da kaza, ko ba haka ba? To a gaisa da masu sauraron mu. To masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna fatan alheri kuma muna maraba da ke a cikin wannan shiri namu na soyayya ruwan zuma. Kuma abin da za mu duba a wannan rana shine mai sauraron mu da fatan dai kana tare da mu. Mardiya Ibrahim Dauda a takaice ana ce mata Amal, kuma wato ya ce ga ɗaya daga cikin hukumomi ko ce jami'ai na tsaro musamman ma na gwamnatin tarayya, wato ina nufin soja, 'yar gidan soja ce. Mardiya 'yar soja ce kuma za a yi mamakin to 'yar soja a cikin shirin soyayya ruwan zuma abu ne da ba yaƙi za a yi ba ko wani abu ko kai farmaki ko kuma a'a ta da zaune mata da zaune ko wato kwantar da tarzoma. Da fatan dai zaki kwantar mana tarzoma amma na soyayya. Kwarai ma kuwa. To abin da zamu duba da ku a cikin wannan shiri a wannan rana shine irin yanayin soyayyar da ke gudana tsakanin samari da 'yan matan da suke cikin barikin sojoji. Ina nufin 'yan mata 'ya'yan sojoji a cikin barikin sojoji. Mardiya kin kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan 'ya'yan. Tabbas ana gudanar da soyayya a cikin bariki kuwa? Soyayya ma kuwa. A cikin bariki sosai da sosai. Tsakanin 'ya'yan sojoji ko kuma kowa da kowa? Ana yi tsakanin 'ya'yan sojoji da 'ya'yansu mata da maza, sannan kuma ana yi tsakanin da waɗanda ba sojoji ba? 'yan matan da waɗanda ba sojoji ba na waje, tsakanin 'ya'yan sojojin maza da waɗanda ba sojoji ba 'ya'yansu mata na waje, sannan ana yi tsakanin mu 'ya'yan sojojin da ma sojojin. Na'am. Baya ga ku 'ya'yan sojoji da 'ya'yan sojoji, ana yi tsakanin ku 'ya'yan sojoji da kuma sojojin ma gabaki ɗaya. Amma fa ba masu aure ba. To soyayya da ai ba yadda ba ta kaya. Za ki iya soyayya idan manemin ke zaune aure, wannan ya danganta aiko. Saboda abin zuwa yake. Amma ka san ai shi wuri da yake da maka kewaye wanda za a ce mai gari ne guda ɗaya. A katange a wuri ɗaya. Yawwa, da afraid za ka ji tsoron ka ce yau ka tsaya da saurayin mamanka ma za a ce. Don ba za a ce saurayin makwabciyar kuma. Kina nufin ka tsaya da mutum mai aure kuma duk a guri ɗaya kuke makwabtan juna, wannan kuna ɗan fargabar irin wannan. Yawwa, to ka gaban da ma tsoro ai akwai al'umma kuma ka san ana barin kuma. Na'am. Na'am. To dama abin da nake so mu duba da ke shine musamman ma a bangaren matasa samari waɗanda ba mamaki ba a cikin barikin suke ba. Ko ai kuna fita waje. Kuna zuwa makarantun da ba a cikin barikin suke ba. Kuna rayuwa tare da ainihin al'umma a cikin gari iri daban-daban. Sannan kuna gudanar da soyayya tare da su. To idan ta kama wato 'yar soja a cikin bariki ta fada soyayya da saurayi a waje,
kuma shigowa barikin yana dan bashi tsoro. Ya al'amuran yake kasance, ana samun hakan ma tukuna? Tabbas ana samu, amma hakan yana faruwa ne akan fararen kuraye. Ban gane fararen kuraye ba. Matsorata. Samari ma sun tsoro kenan? Yawwa. After tsoro. Shi fa abu fa idan aka ce in dai so ne, komai da ya danganci tsoro ya kamata ka cire shi. Samari da yawa a cikin gari suna tsoron su shigo cikin bariki domin su yi soyayya da ku, saboda suna ganin cewa ai in ce bariki kuma barikin sojoji ai gurin nan ba karamin matakai ne da tsare-tsare ba, ko kuma a'a mutum yana tsoron kada ya je ma a bashi gwale-gwale. Shin kuna fuskantar irin haka tsakanin ku da samarin ku? Wani zancen gwale-gwale baya taso. Kan farko ai saurayin ki kika buƙaci ya zo inda kike, especially in ke a cikin barak ce, barak ɗin ma na sojoji ko ba na sojoji ba, ya ce miki ne ba zai iya zuwa ba. Duk yanda kika yi ƙoƙarin convincing ɗin shi, irin ke juyar ki karkatar mai da hankali, ki nuna mai duk wani tsoron shi ya kawar, wanda me in kai ba mai laifi bane zai sa ka ji tsoron mutum. So kake yi, kana buƙatar in ba ikon Allah ne ya raba ku da wacce kake so ba, dole ai ka ga iyayenta. A ka'idan soyayya in dai za a bi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana neman aure yanda yake, sai ka fara zuwa ka tambayi iyayen mace kafin nan kai fara zuwa wurin ta, ka nemi izini, ka nemi damar a baka zuwa. Amma da mu a cikin wannan shiri muke kira kwankwasa kofa. Yawwa. Kamar yadda kuke jin mu mai sauraron mu a cikin wannan shiri na soyayya ran zuma, inda muke tattauna tare da wannan baiwar Allah wato Mardiya Ibrahim Dauda, wacce aka fi sani da Amal. Muna tattauna shin so nake da Allah cikin wannan bayanin da kike tabbatar mana da cewa da gaske ne samari suna tsoron su shigo cikin bariki domin su zo su yi soyayya da 'yan mata ko 'ya'yan sojoji ko kuma 'yan matan da ke cikin barikin sojoji? Da yawan su ba kuwa. Ana samun haka? Ana samu, amma gaskiya in har dai saurayi dai da ya amsa sunansa saurayi kuma ya soyayyan yake ya kasa zuwa gidanku, gaskiya mark my word, ba wai son ta yake yi tsakanin shi da Allah ba, gaskiya kawai yana soyayya ne dan ya rasa ya zai yi sa fara mutunci da ya zaɓi soyayya. Soja fa aka ce. Wai shi sojan nan ne. Barikin sojoji kuma. To barikin sojojin naga ginin da ke waje shine a cikin barak. Haka ne. Da cement din da aka yi. Amma mutanen da ke ciki da bambanci da na waje. Gaskiya ne. Gaskiya babu bambanci. A'a, soja mutum. To waye sojan? Daga cikin mutane aka yi su. Amma akwai wasu daga cikin sharuɗoɗi da dokoki waɗanda suke gindayawa, kamar yadda samarin ke faɗa suna tsoron zuwa. Zaki ji wani ya ce miki ya je an sa shi tsalle-tsalle, wani ya je an sa shi aiki, wani ya je ana ta rakaɗawa, shi ba zai ƙara komawa ba. Ai ba wai zuwa a sa tsalle-tsallen za ku ji ba. First abin da za ka fara tambayan shi immediately ya ce maka ya je an sa shi tsallen kwaɗo ko wani abu. Tambaye shi wani laifi ya aikata. Ko ya yi kuskure haka da sani ba, to in bai sani ba ai bai laifi. A'a, in bai sani ba bai laifi ba, amma idan za ka lura kar a ce ina goyon bayan gidanmu da inda na fito, na san nan da ɗan shekaru ko kwanaki za mu bar ciki mu dawo waje, tunda sojan ba har abada ba ne ba. Amma seriously yawancin 'yan waje za su aikata laifi a nuna musu sun yi ba daidai ba. Kawai kalmar haƙuri alphabet guda 6 ne I think. Why sorry kuma alphabet 4. Amma fita daga bakin mutum is very hard, yana da wahala mutum ya fito ya ce maka ya haƙuri. Soja fa shi a rayuwarsa yana respecting ɗin na saman shi kuma yana karɓar ƙwarar. To haka yake so na ƙasan shi ma ya zama yana yi. Respect yana ɗaya daga cikin abin da zai gyara relationship ɗin ka da soja. In dai za ka ba shi girman shi, ka riƙe girman ka. Mardiya 'yar soja, tun da ya tabbata ana wannan al'amarin, samari suna tsoron su shigo cikin bariki domin su gudanar da soyayya da 'yan mata a ciki, ka in ma ko 'yar soja ko kuma sojiyar da kanta ko kuma a ciki take dai wani dalili ya sa tana ciki.
tunda ya tabbata samari suna tsoron su shigo su yi wannan al'amari, to ga kuma abubuwan da suke faɗa cewa suna tsoro, ya kamata a ce saurayin da ya ga yana so a cikin barikin sojoji ko kuma 'yar soja ya yi? Eto, hanyar da ya kamata ya fara bi mafi sauki idan ya ji yana son 'yar soja, idan ba ma zan ce sojar ba. First step ɗinka na farko kamar yadda a lesson plan akwai step 1, step 2, haka shi ma neman 'yar soja yake. Step ɗinka na farko, wannan respect ɗin nan, nema ta ina ka je ka yarda shi, sai fa ka nemi. Ka tattara ka ajiye shi ka adana shi ka saka shi a duk inda ya kamata ka saka, amma fa na jikinka. Wato girmama mutum, mutuntawa. Yawwa. Sannan shi soja ba za ka koya mai haɗari ba, amma ne yana ganin ka zo inda yake ka wani kama haɗa mai rai sai ka ce dan ba kuke da shi. Ai sai na ce na gaya mana ya kamata ya kasance idan mutum a cikin bariki zai je. Duk inda fara'a yake ke ka nemo shi. Ko baka iya wani koya mutum ka in kana neman soja. Na'am. First step ɗinka a sa misali kuna ma soyayyen da ita. Ka ce mata za ka zo. Ita da kanta za ta maka bayani to in ka zo za ka zo gate. Choice yana wurinka. Ko ni in zo in shigo da kai, ko in aiko kanina ya shigo da kai, ko wani makwabcin mu ya zo ya shigo da kai, ko kuma tun da yanzu shiga unguwarmu ma ana hawa a daidaita ne kafin ku shiga. Daga farkon gate. Yawwa. Tun da ai gurin gari ne. Yau. Gari ne sosai. To, ko kuma idan ka zo ka tambaya wani a daidaita ne zai shiga ciki. Bayan ka tambaya sai ka kira ni a waya ka gaya min to ga wanda zai shiga, ni zan mai bayanin inda za ka zo a matsayina na. Wato a mataki na farko kenan daga bakin gate, tunda mutum dole za a tambaye shi ina zai ya yi bayanin inda zai ci, sai ya yi abi waɗannan matakin, in ma ke ki zo ko ki turo ko a aiko a zo a tafi da shi ko kuma a yi makwatance ya zo. In kuma ya yadda shi jarumi ne, cikakken jarumi, zai iya shiga da kanshi ba sai an zo an ɗauke shi ba, ba sai an haɗa appointment da wani matuki na gate ba. To first abin da zai yi bayan ya shiga a daidaita, dama ana tuka shi na ɗan second ne, zai tsaya a cikin fanci na farko. Ina yin nisa shi kenan, ina za ka je? Gidan wani kaza. In irin wasu ne za su ce mai ne za ka je, wasu kuma kawai ya san za ka je. Wato baya ga gate ɗin farko akwai wuraren tsayawa madakata daban-daban a cikin barikin mu. To kuna da jin mu, fatan wanda aka ce wanda ya gano shi ya jiyo ko? To kuma ai abin da ake bukata shi kin san so bai da yare, kuma so ba shi da aƙida ko kuma wani abu da zaka ce kana tsoron wannan abin da haka bari ma ka fasa. A'a, inda ya kama ka bayan da ka iya, haka za ka dinga bibiya. Wani ma ya taba cewa shi ai ko abubuwan barkono za a kai shi garin budurwa sai ya ji, kinga duk zafin da zai ji zai iya. Kinga tamkar wannan batun da muke yi, tunda al'umma suna tsoron ku, ya kamata ku bayyana wa mutane cewa ku ba abin tsoro bane. Shi yasa na kawo ki nake wannan tattaunawar da ki. Akwai wato madakatai daban-daban kenan da za a yi. To idan ana zuwa madakatan nan, in dai mutum ya bayani zai wuce salon halin. Ba ka da matsala, kawai normal ina za ka je gidan wani kaza, ya san da zuwan kaɗi. In irin ka ɗan nuna tsoro a tattare da kai, ko ka yi wani abu na rashin gaskiya, shi ne za a ce maka kira sha'awa. Ko kuma idan an dai ga alamar rashin yadda sai an tuntuɓe kai, sai an tuntuɓe za a ce kiran sha'awa don a tabbatar. Yawwa normal abu ɗan kira za ka yi. Yawwa na iso sun ce sai na kira, shi kenan sai a ce ka ba su waya, kana ba su ita za ta yi bayani, bakin ka a rufe, iyakaci a miƙo maka waya to ka gaida wa'inda za ka je yansu. Kana zuwa cikin point na biyu, tun da ka wuce na farko baka da wani problem. Wato in dai mutum ya yin bayani kamar yadda ya kamata za a wuce. Shikenan. Tambayar da aka maka a farko. To gidan soja wani lokaci gida ne da ake fuskantar watakila mutum yana ganin uwa gida ne zai je ga tarzoma. Ta yi watakila mutum ya zo gidan baban wacce ya zo gurin ta soja ne. Ta yi watakila mai zafi ne, to ma ba mai zafi bane. Idan mutum ya zo gidan ya zai kar yana zuwa shi ma a ce mai kai
ka zo nan gidan ba ya barka ka wuce a dalilin ya a ce last copper wane ko sajan wane ko kaza kaza wane kin gane to a lokacin zaga duk cikin mutum ya ɗori ruwa. Muna da wani aƙida namu especially ba ma iya mu matan ba har mazan za ka ga su mazan irin kaga dai tun farko ina magana akan respect yana ɗaya daga cikin abin da aka yi zai ɗaya shi girmama na gaba ɗaukan na kusa da kai tamkar wanda kuka fito ciki ɗaya maman wance da mahaifiyata haka mahaifiyata mahaifiyar wance ce to normal gidanmu kamar yanzu misali in yi misali ma a kan kai yau ɗan saurayi na zai zo gidanmu ina ga tun da ninawa ba zan ce ina haɗa samari a lokaci ɗaya ba sai niyan tuniya ne in wannan ya zo na tafi in babu da ke kenan shi ma wannan ya zo da babu wanda za a ce yawwa ba na haɗa su amma ina canzawa idan ai shi soyayya idan misali ya tashi daga kan wani kimancin ko yawwa zai koma kan wani yawwa wato ke baki yadda da irin ta yawwa ban yadda an haɗa ba wato mu dawo kan maganar finki kina da matsayi na'am ba ki da wanda watakila ba an sa lokaci tsayayye lokacin auren ya kusa ko wani abin tukuna? Ni yar gidan babanmu a tukuna. To mu koma wancan batun mutum ya zo gidan yan soja a ba maki akwai abin da yake tsoro sai dai a gidan idan aka yi rashin sa'a watakila ke baki sanar ba shi bai sanar ba sai zai tarar da ya zai ke. Ai shi normal in ka zo kamar yadda na ce maka misali ne yanzu in saurayi na zai zo mama na zan gaya mata na saurayi to in dai an sani ba matsala ke to ai dama ni fa da ni ta ni ko kuma in ce ta kanmu ma yan matan da na ciki da na waje saurayin da baka da assurance a kan shi mai amfanin gaya ma haifin ka kana da saurayi kaga babu ka raina shi kenan baka ga girman shi ba to normal wanda kake da assurance a kansa shine wanda ya zo ya nemi izini a wurin mahaifinka zuwa wurin akwai wani batu da ake cewa tamkar ku ba ma son ba wa samari a wani da masu shi me yasa haka ne ya gaskiya lamarin haka bane to ai ni yanzu a kirge gaskiya ba zan iya kirga samarin da nayi na waje ba amma zan iya kirga ni an taɓa samun irin wannan wanda watakila shi ma ya nuna yana so amma kuma idan ya ji inda kike sai ya haƙura kin taɓa samun irin haka gaskiya kowa yana nuna jarumtar shi daga tsoro sai ya dawo jarumta ka san aina cin kada zu zaka iya convincing din mutum na'am to in mutum ya tsorata ina kokarin convincing din shi kuma gaskiya ban taɓa yin saurayin da bai taɓa zuwa gidan masu kawai daga jin a barikin sojoji ciki shi har yanzu ban san reason din shi amma bai taɓa zuwa ina ga da za a zo ma a ce mai aikalan gidan suna da aka gane da kaza ba zai nisa ba zai ce amma bai taɓa zuwa I think so ɗaya ne da muka je irin ko seminar shine muka taho har ya wuce second checking point ne ni da wata ƙawata da shi da wasu irin dai haka abokan arziki aka rago da ke sun kawo mu ne a daidaita da muka zo cikin french na biyu suka yi wasa suka yi dariya da sojojin kuma suka juya amma dai taɓa zuwa to in ƙara tambaye ki ya kike kallon samarin da suke shakkar su shigo cikin bariki ko dan duk sanda suke wa budurwa inda ga inda kake suna tsoro fararen kuraye ne fa kawai wato ke kin yarda da jarumta a soyayya idan na fahimce tabbas ai shi so idan aka ce su kuma wannan son kake yi ai shi I won't be able to ma express ya ma son yake wato shi dai namiji ya kasance jarumi yawa har ita mace ai shi so yana buƙatar jarumta kawai abinda so zaka mai a ƙarshe ka ji kunya shine kai disrespecting din nan to tabbas
sosai ya ko dai sojoji da yayan sojoji kuna buƙatar da girmamawa yau musamman ma na gaba da kai. Na'am, to tun daga irin kallon da kike yi wa samari waɗanda suke waje suke shakka su shigo cikin bariki, wace irin shawara zaki ba su akan dai daurewa wajen jarumta? shawarar da zan ba su shine su fatina shi fa sannan da ake faɗan shi so in dai da gaske son ka ke dole duk wani tsoro zaka cire shi a ranka ka iya ka manta sojan nan ba fa bai fa taɓa binka da bindiga haka kawai ya harbi bawan Allah babu rizi. Wasu ma matsoratan ma ni abin da ke ɗaure min kai babba ka taɓa ganin sojan yayi yaƙi a gaban ka ba. Baka taɓa ganin inda ka ga soja da soja ko soja da mutane ana yaƙi ana harbe-harbe ba. Ko ka ce soja bai da imani ko bai da wani abu ko bai da wani abu duk wani tsoron soja bai taso in dai da gaske so kake tsakanin ka da Allah duk wani tsoro da kake yi don ma ka ɗauka ma ka ma sa ma a shara kawai in dai tsakanin ka da Allah kake so. Me yasa yawanci ake samun confidence din cewa iyaye idan suka zaɓan maka miji ka nuna musu wanda suka zaɓan maka ai su ma iyayen ana shakkan su to haka sojoji su wannan kwatancin nake ne kina yawan kwatanta ku yan cikin bariki ko yayan sojoji da mutanen waje su kuma al'ummar waje su ne muku kallo na daban suna gani kamar haka ba abin haka yake ba ke dai kina kwatanta kamar duk ɗaya ne to amma dai ga ainihin tazarar da ake kallo cewar ku daban su a waje daban mutum yana shakka ya shigo saboda ai wannan jami'i ne kuma ga doka da oda tana aiki a bangaren sa saboda mutum yana tsoron ya amma ga shi ne yanzu kin ce duk wanda yake tsoro a soyayya ba jarumi bane farar kura ce. Zan ƙara faɗa haka kike mu dawo wanda kafin mu karkarin an tambaye ki shin ki a nake bangaren Madiya dole soyayya tana hada mutum da mutum wani lokaci a cikin bariki ke ma kina da sha'awar irin haka wata kila a ce soja yana son ki kula shi har ya kai ga aure ko ba ki ra'ayin ki aure soja? Gaskiya ba ki ra'ayin to kuma ga na wajen su ma abin da za su faɗa kenan ki kuma a ciki kin faɗa gaskiya kai yan mata nawa kaje sun ce ba sa ra'ayin auren soja a waje a ba zan iya sani ai kin san abu ne na ra'ayi to gaskiya an gaya maka kaga mu kamar yadda su ai abin kamar mu da su ne su ma a wajen ba san auren yan uwansu na wajen suke to sun hango ku sun shigo su je su shiga ciki dan a blog ɗaya kafin ka samu wacce babanta soja kakanta soja waye na ta soja yawanci za ka ga kusan rabin iyayen mu yan waje ne haɗakar ake da waje da ciki da waje da ciki ba dukansu bane ba ƴaƴan sojoji wannan shiri dai namu na soyayya ne shin mu ƙara kamar komawa baya ne ba komawa da baya ba shin ƴaƴan nan na sojoji kun ce ƴan mata ba ki sojoji ƴan Allah sun iya soyayya sosai dariya abin ma dariya yi ba ki kenan mana dan sai ga kamar kuma za ku taso da irin umarni tsoratarwa rikitarwa haka shin sun iya soyayya sosai ai tun a conversation ɗina da kai na farko za ka sani yes mun iya soyayya ko ba mu iya ba kawai dai a shigo mu normal yana so ya shigo shi soyayya ya haɗa abubuwa ne da dama wanda in ka ce za ka zauna ne kana kirgawa ba zai is uncountable ba zai kirgu ba abin da soyayya ya haɗa amma ni fa na yarda ko ni akan kaina in har dai saurayi bai san meye respect duk wani soyayya kai ba ni shan aure yake duk kusan yake tafiya to abin da muke karkarewa da shi shine jan hankali wanda muke ɗaukar shi a matsayin tsaraba wacce tsarabar zaki ba wa masoya samari da ɗan mata gabaki ɗaya jimilla imma na sojoji ko ba na sojoji to tsarabar da zan bayar shi ne a soyayya a cire tsoro soyayya a yi tsakani da Allah babu ƙarya yaudara saurayi ya bi ƙawa
ko ƙawa ta bi saurayin ƙawa. Duk irin waɗannan abubuwan a soyayya bai kamata ba. Rike girma, sanin mutuncin iyayen juna, shi ne suna. To yanzu a gida kina da waɗanda zaki miƙa sabon fata alheri domin suna jin mu kuma suna kallon mu kai. A gida waɗanda zan miƙa saƙon fatan alkhairi first, mahaifiyata da mahaifina, maman Ramadan, maman Ummi, maman Francis, maman su Amina, bangaren ƙawaye kuma Hafsa, Farida, Zainab, Aisha, Maryam, duka da Sarafiya, duka kowa da kowa ina nufi. To me sauraron mu da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na soyayya ruwan zuma inda muka kasance tare da wannan. Husaini ma na manta da shi. To akwai Husaini ko? Inda muka kasance tare da wannan baiwar Allah wato Mardiya wacce aka sani da Amal, Mardiya Ibrahim Dauda wacce aka sani da Amal. Na so a ce dai kafin ma ta zo na ganta da kayan sojoji wataƙila to ba don kar idan kana kallo ka firgita ba wataƙila da haka ne ba ta sauko ba. Ba da son tsorata yan kallo ne shi ya sa ba ta ba. Amma nan gaba da mamabai zan zo. Amma mamaban da soyayya ko? Wanda za a harbi zuciyar masoyi ya zauna daren. Muna godiya Mardiya da fatan Allah ya saka da alkhairi. To shi sai mun hada da na gode Allah ya saka da alkhairi. Yan kallo na barku lafiya. To madalla muna godiya. yasa zani in koma daji na zauna dan na kare hakunan al'umman da suke a cikin ƙasana. Jigon raina ke ce silar sada karfin jikina, duti zan je ke dinga yi addu'a. Ta zan yi wa hidima in na fita ki dinga yi. Sunansa kira shi butini ne, tafin hannun ki duba yan yatsun ki tsayin su bambam, kaunar da nake miki na saka ta a ruhi na ki duba, kulawar so da kauna shaida ta ke ce ki gaban, na ɗauki san ki na sa a zuciya ki zan nuna ko a bainar jama'a. Ta zan yi wa hidima in na fita ki dinga yi addu'a.
so zai wuce tarkon so da sanni ya karɓo kambun so na girmama so soja na yin so wanda ya nunan so tilas na so shi dalilin so kai mai kushe ka daina nuna hasada ikon Allah buri ba ya san bada mai san gudu a daji kamar gada in rabbi ya baka sai kai ta addu'a Gidan maza kake soja in kasa na goyon baku ba za ka juya baya ba. ni da kasa ta zanyi wa hidima in na fita ki dinga yi min addu'a Ake fitar wuri ai san mako. In har ka zo gidanmu ba zan fito ba sai ka aiko. Domin halin mu mata sai na nuna ba sarauta. Ka sakar makaram ka mata kai mulkin duka zuciyata. Soja na zan bukata na saka fejin so da yanta. Daɗin kalaman ka kunne ya tino. Ko ba ka nan sai na dinga fara'a. Gidan maza kake soja in kasa na goyon baku ba za ka juya baya ba. ni da kasa ta zanyi wa hidima in na fita ki dinga yi min addu'a Sai ka